babu abin da zamu ce anan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matasa ƴan uwanmu ya kamata ku saita tunaninku, ya kamata ku saita kwakwalwarku, ya kamata ku gane cewa matasa ku ne wakilan al'umma a gobe, matasa ku ne shugabannin al'umma a gobe, matasa a cikin mu za a samu gwamna, a cikin mu za a samu shugaban kasa, a cikin mu za a samu ministoci, a cikin mu za a samu dukkan wani jagora ko wani shugaba mai fada a ciki, mai fada a ji tun daga matakin shugabancin kasa har zuwa matakin wato ainihin jihohin da muke da su. Matasa harkar daba ba ta ku bace, matasa shaye-shaye ba naku bane, matasa yanka ƴan uwanku da saran ƴan uwanku da kashe ƴan uwanku da zubar da jinin ƴan uwanku ba naku bane matasa. Ina kake da lokaci ana fama da yunwa, ina kake da lokaci ana fama da talauci, ina kake da lokaci ana fama da fatara, amma ka dau barandami, ka dau gariyo, ka dau adda, ka dau gatari, ka dau abubuwan da suke wato ainihin munana na ta'addanci, ka wato ainihin tafi ka je ka samu dan uwanka ka sare shi. Yanzu bi sabilillahi fadan daba da ake a unguwar Dorayi ya dace da mu matasa, bai dace da mu matasa. Dan Allah ku saita tunaninku, ku gane cewa wannan ɗabi'a da muka ɗauka mummunar ɗabi'a ce. Musulmi fa baya ga dan uwansa musulmi, musulmi baya kashe dan uwansa musulmi, wanda ka kashe dan uwanka ne musulmi. Bambancin ra'ayi ne ko bambancin unguwa ko bambancin layi, wani ma layi ne ya raba su, amma ka ji an dau gatari, an dau adda, an je an sassare mutum. Yanzu ku duba ku ga wannan bawan Allah, dan Allah yanda aka yi fata-fata da shi, kalli kanshi sara ya guda nawa, kalli bakin sa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu wanda suka yi masa wannan ina su kai alakin sa ran lahira me za ku ce Allah? Ga hukumomin kuma sun zama sai a hankali. Idan an kai yau sai a kama dan ta'adda da wai gobe da safe ka ganshi kuna cin fanke da shi a wajen mai shayi da safe. Wani irin al'umma ce, wani irin shugabanni ganin bi sabilillahi. Ai wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya sara a sare shi. Bi sabilillahi saboda Allah. Ga hukunci ya zo kuru-kuru a cikin Qur'ani. Duk da kai magana sai a ce ai ba tsarin musulunci ake ba, constitution ne na ƙasa. To ko constitution ne na ƙasa, jihar mu ba jihar musulmi bane? Allah ya faɗa cikin Qur'ani fa, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil-ayni wal anfa bil-anfi wal uzna bil-uzni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Ai qisasi daidai da daidai. In ka cire kunne a cire ma naka, in ka cire ido a cire ma naka, kafa a cire ma taka. Yau a ce an ware wata rana ɗaya an ebo 'yan ta'addan jihar Kano wanda suke hana mutane zama lafiya, suke kwacin waya, suke tsorata mutane, suke birgita iyayenmu, suke birgita kannanmu, a ce za a yi wato ainihin bikin kona su ko bikin yayyanka su ko bikin kashe su, a yi musu haddi a filin gidan sarki, a je a samu balwaya a daure su, a kunna musu wuta a ƙasa har sai sun mutu sun kone sun soye. Ka ji za a ƙara irin ta'addancin da suka yi a jihar Kano? Wallahi ba za a ƙara yi ba. To kyale sun da ake shi sa suka samu dama sun ci banza. Dan daba nawa ka sani ya kashe mutum sun fi guda nawa, amma yana nan yana yawo yadda kake yawo kai da kiyashi ma lokacin ba da tsautsayi ba kashe shi kake ba. Wannan irin al'umma muke ciki. Ya kamata gwamnatin jihar Kano, muna kira ga mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, ka tashi da gaske. Kuma wallahi wannan sarga da ake akwai bita da kulli na wato ainihin yan adawa, yan gaba za su kunna wuta a ce ai jihar Kano an ki zaman lafiya, a ce ai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kasa wanzar da zaman lafiya a jihar Kano. Wallahi muna baka shawara injiniya Abba Kabir Yusuf, ka cire wasa a cikin wannan lafsabga. Duk wanda ka kama da harkar daba a jihar Kano, idan kisa ya a kashe shi, in kafa ya cire wani a cire mai, in kai ya sara a saran mai kai. Shine wannan abin da ya dace a rika musu. Idan kuma Allah ya sa masu ji ne, kuma mun fi so ku ji ku zama mutanen kirki, ku saita tunaninku dan girman Allah. Wannan sabga ajiye ta a gefe, a ajje barandami, a ajje adda, a ajje kayan ta'addanci, a daina.